Ba za mu zaɓi kowane ƙato ba, da sunan Ubangiji na rabba. APC ta ci amanar mu, sarki tabaraka Allah na. Koka ta ki buƙatar ku, kai mu 2027 na gaba. APC ta ci amanar mu, dama inuwan ta kikin yace. Koka ta ki buƙatar ku, tushen a gida inuwan a waje. APC ta ci amanar mu, da ruwan sanyi mu yi bayinta. Koka ta ki buƙatar ku, kai ruwan zafi bana za mu saka. APC ta ci amanar mu, ta bushe Allah kawo waraka. Koka ta ki bukatar ku, mun san turmi aikin ki daka. APC ta ci amanar mu mun san ta ci amanar mu, zaben ta ba za mu hukuma ba. APC ta ci amanar mu, mun koka ta ki bukatar mu. Na boye katin zabe na boye katin zabe. Na boye katin zabe na, ba za na zabi kowane kato ba. In dai baba ba tikun ba za mu zabi kowane kato ba. Man fetur ta bi ta tsadance. APC ta ci amanar mu, ta sa jama'a sun kwarkwance. Mun koka ta ki bukatar mu, saurawa ba su zuwa zance. APC ta ci amanar mu, harka duk ta bi ta giginse. Mun koka ta ki bukatar ku, talakawa duk sun bubushe. APC ta ci amanar mu, ku tsaya mu tsaya mu tantance. Mun koka ta ki bukatar ku, mun san bana kwai sabon zance. APC ta ci amanar mu, ta sa jama'a neman rance. Mun koka ta ki bukatar ku, dukiya na ƙasa ta kwakwashe. APC ta ci amanar mu, yan kistan fidelity color tu sun samu naira 50,000. APC ta ci amanar mu, mun koka ta ki bukatar mu. Na boye katin zabe na boye katin zabe. Na boye katin zabe na, ba za na zabi kowane kato ba. In dai baba ba tikun ba za mu zabi kowane kato ba. A sama da dangwali APC kwara in sare ya tsata. APC ta ci amanar mu, in kalli jini kamar kwata. Mun koka ta ki bukatar ku, in je ni gida in yi jinyata. APC ta ci amanar